ka gani yanzu idan ka shigo music za ka ga ka gan shi abin da yake nuna maka, ma'ana kawai application ɗinka ya tashi daga aiki, ba zai taɓa nuna maka cewa yana aiki ba. Sannan ba da haka idan ka zo ka duba ms ɗinka za ka ga ita ma za ta nuno maka wannan. Duk waɗannan kawai zai nuna maka application ɗin ya tashi daga aiki, ma'ana ya yi expire. Sai ka yi tunanin ba zai yi aiki ba. To in dai ba kai ka dora shi ba, za ka ga duk application din da muka. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin koshin lafiya. A yau darasin mu zan mana akan wani application, ko in ce wani application unlocking mai mutukar muhimmanci da kuma amfani. Yana da wasu tsarika masu yawa. Daga cikin tsarukan da abubuwan da yake cikin wannan application, na farko za ka ga application ɗin da ka yi amfani da su, za ka ga duk wani application da mutum ya yi amfani da shi tun daga safiya har dare. Sannan kuma za ka ga jiya wani irin application ya yi amfani da shi, kwana biyu da suka wuce, sati biyu, watanni da suka wuce, wasu irin application mutum yake hawa akan wayarsa. In ka shiga wani application din zai nuna maka. Sannan baya da haka, shi wani application din zai nuna maka yanda za ka kulle application ɗinka, wanda shine ma mai mutukar amfani. Yanzu idan ka shigo wannan application din, gallery din nan kaga zai nuna maka haka, zai nuna maka a rufe yake. Sannan ka zo wannan my music, za ka ga shi ma zai nuna maka a rufe yake, ma'ana ba password aka sa ba. Ka san yawanci mutane dan suka ga password a gu sai su yi tunanin wani abu, ko dan karka ba su wayanka ne su dauka su yi amfani. Amma idan mutum ya ga application kamar yayi expire, to ba zai ma tambaye ka ba, kawai zai baka wayanka ne. Idan ka zo ka nan ka duba ms din, za ka ga ita ma a kulle take, kawai za ta ce ka yi blocking, ma'ana ta tashi daga aiki. To irin waɗannan application din yaya za ka yi ka kulle su zama haka? Ba password ka sa musu ba. Kaga in password ne mutum zai tambaye ka me password ɗinka. To kaga yayin da ka faɗa masa, to kowane lokaci zai iya riƙe wannan password ɗin naka, yana ta jarrabawa a wurare da dama. To amma kaga wannan ba password ba ne. Yanzu bara mu shiga wannan application ɗin mu ga ya ake yin waɗannan abubuwa. Na farko kaga kamar waɗannan application ɗin da na nuna mana ɗazu, kaga a rufe suke. To yanzu za mu sauke su daga kan wannan blocking ɗin. Kaga yanzu ba mu da wani application da muka rufe, ko ina muka je mu za mu shiga application mu wannan. To ya za mu rufe application ɗin? Mun ce wannan application ɗin yana rufe application, ya nuna ya yi blocking ɗinsa ba tare da password ba. Da kuma yaya za mu yi mu dawo da shi idan ya yi blocking ɗin. Na farko za mu shigo nan gurin inda aka rubuta block ɗin nan, sai mu danna. Bayan mun danna nan, to zai nuna mana wannan rubutu haka, ka gan shi nan, no blocks, ma'ana ba wani application ɗin da kai blocking. Ka gan shi ya nuna ma babu wani application da kai block. Yayin da kai blocking wani application, a wannan fuskar zai nuna maka cewa application ɗinka kai blocking ɗin application da yawan su, da wasu irin application ɗin kai block. Idan kana so ka yi, za ka sa wannan, sai ka danna plus ɗin nan. Kana zuwa, idan ka danna sai ka zo ka nan select application to block, sai ka danna shi. Ka gani yana zuwa, sai ka danna wannan time din. Na farko zaka saita time din da kake so. A gan shi nan akwai a weekly, kaga nan block on a weekly scale. Ka gani idan ba wannan kake so ba, kawai sai ka danna haka, sai ka fito, sai ka dawo nan ma. Duk waɗannan kaga, sai ka zo ka nan, kaga duba waɗannan muke wannan ba. To yanzu ya za mu yi? Kawai mu yi selecting ɗin application ɗin da muke so mu yi blocking. To za mu shiga nan gurin ne direct, nan gurin ka gan shi, nan gurin kawai za mu danna, ba waɗannan madannan ba, wannan gurin za mu danna, sai mu shiga. Kaga yanzu mun shiga ciki. Wow, scroller ɗin ta mace take. Yawa, ka mun shigo nan, duk waɗannan application ne. Idan muka danna, in muka yi sama, duk application ne, ka gan su na kan wayar mu.
ka gansu idan ka duba duk zaka ga waɗannan application ne wanda suke kan wayar mu muke amfani da su. To ya za mu yi mu rufe waɗannan application din? To muka zo mu duba sai mu zaɓi wasu application, misali za mu danna gallery din nan, ka gan shi ya nuno mana hoton mu kulle a gurin. Sannan za mu rufe gmail, duk dai wasu abubuwa masu amfani. Za mu rufe whatsapp din mu gashi nan, za mu rufe ms, sannan za mu rufe my music. Idan muka lissafa za mu ga application guda nawa, 1 2 3 4 5 application guda 5. yayin da muka danna haka sai mu zo mu nan wannan alamar tick din nan sai mu danna, kaga ga application din mu suna ga application din mu yanda guda 5 ka gan su nan, kowanne ka gan su application din da muka kulle. sai mu zo sai mu danna wannan alama din, yanda idan ya hau tsarin zai mana alert, ma'ana zai mana notification, zai nuna mana cewa alamar wannan application din an rufe su. sai mu danna wannan, kaga mun yi switch din, sai mu sa done. muna yin haka kaga fuskar da muka ce in muka danna gurin nan, in muka zo kaga fuskar da zai nuno mana. To yanzu ga application din mun kulle su, amma yaya su minti nawa za su yi? har yanzu ba su kullu ba. minti nawa za mu ɗauka, ma'ana wanda za su yi a kulle? a'a kwana ɗaya muke so ko sati 2 ko kuma wata muke so a kulle, ba za su ƙara shiga ba sai wannan adadin yayi. idan ka zo ka za mu danna na, tunda mu yanzu koyarwa muke yi, za mu danna block new now din nan, sai mu danna haka. kaga idan ya zo shi muna dannawa, kaga nan an sa 30 minutes, kaga select end to, ka gani time, end time, zaka zaɓi lokacin daga kaza zuwa kaza. tun daga nan wannan in ka ja shi kaga zai kai ka 24 hours ne, ka gan shi kana jansa ka 24 hours, zai awa 14 kwana, he gobe idan zai bude kenan in nayi bar shi haka. idan ko misali na jawo shi gashi nan awanni ne, kaga sun ragu sun zo har minti 3, kaga minti 3 ka minti 1. to misali mu bar shi, tunda mu gwada muke, sai mu bar shi minti 4 ko minti 5. gashi dai mun bar shi minti 4, kaga minti 4 nan. to idan minti 4 yayi wannan application din za su wannan, sai mu danna nan block now din nan. to yanzu kaga nan ya nuna mana minti 4, ma'ana nan da minti 4 waɗannan application din ba za su yi aiki ba har sai minti 4 ta yi. yanzu sun riga sun wannan. yanzu da za mu fita, bara mu koga, yanzu inda za ka shiga waɗannan application guda 5, na farko akwai whatsapp yana ciki, kaga idan ka shiga whatsapp ɗinka ba zai buɗe ba, ka gan shi ya dinga ma haka kenan. duk application ɗin da ka shiga ka gana ma haka, ka san akwai matsala. ba za ma ka tsaya ka kula, mutum ba zai tsaya ya kula in ba ya san da wannan abun ba zai tsaya ya kula ya san cewa wannan, kawai zai ji cewa wannan application din ya tashi daga aiki, don haka zai baka wayanka. kaga wannan gallery ne, shi ma in ka shiga za ka ga haka zai nama, ka gan shi kawai. kaga sai ka ƙara shigowa wannan, shi ma sai mu duba ms tana ina, ka ganta nan ita ma idan mutum ya shiga, yawa to kaga ita ma ta watso maka cewa kawai wannan application din ya tashi daga aiki, ka gani. sannan sai ka ƙara zuwa, kaga ga my music, ka gan shi ma, kaga shi ma haka zai na maka, ko za ka ga ya fito da kai ma gaba ɗaya. to sannan kuma ba da haka akwai wani abu da muke za mu duba a jikin wannan abin da suke rubutowa. idan ka ga dama, duk abin da ka ga dama za ka iya rubuta. kaga anan misali mun ce assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ina fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, abin da aka rubuta. to anan kai kuma in ka ga dama za ka iya rubuta wasu bayanai anan wanda za ka nuna cewa ka tsoratar da shi wanda zai buɗe application ne, ce kai ba zai ma danna wani abu ba. to yaya za a yi musanya, za mu rubuta wannan. yanzu zan nuna mana yadda za mu rubuta wannan bayanan, da kuma wani kalar bayanai muke so mu rubuta a nan gun don tsoratar da wanda zai shiga application ɗinmu a wayarmu, ta yadda ba zai fahimci komai akan cewa rufewa application ɗinmu muka yi ba. sai mu danna nan misali, sai mu ƙara komawa cikin application ɗinmu, yana ina
yanzu bara mu sama. Yawa muna zuwa nan kaga ga application din mu sai mu ƙara shiga. Yanzu ga application din da muka kulle. To idan muna so mu rubuta wasu bayanai kamar yadda na nuna mana, to nan zamu zo mu waɗannan guda uku, ba waɗannan na ƙasa ba, nan zamu shiga setting, sai mu duba ina setting a cikin waɗannan abubuwa, sai mu danna setting. Muna dannawa sai mu iyo nan ƙasa. Muna gani kana zuwa nan zaka ga nan, idan ka ga nan zaka gan shi a kulle, to in ka zo ka kawai zaka danna shi ne, sai zaka gan shi a haka, to in ka zo zaka danna shi sai ya koma yanda yake. Sai ka zo nan gurin set a custom quick, sai ka danna shi. In ka zo ka kaga bayanan da muka ce muku assalamu alaikum barkan, to anan kai kuma sai ka rubuta wani abu sabanin abin da ni na rubuta, dan ka tsoratar da mutanen da suke wani misali na ce karka misali in ce ina ganin ka hadu, ina ganin misali ina ganin abin da kake yi. Kaga yayin da mutum ya ga wannan, kawai ya ga cewa application din ya rubuto masa wannan, kaga yanzu misali da za mu fita za mu ga wannan, sorry, mintunan da muka sa yanzu sun kare, za mu kara mayarwa, sai mu kara wasu mintunan. Yanzu mu mayar da shi minti 5, sai mu danna wannan nawa din. Kaga yanzu nan gun yayi baki, ya nuna ma cewa wannan gun kenan, ka gan shi nan, wannan inda nake nuna scroller din nan akai, yana nuna ma cewa wannan abun fa to ya kulle kenan. Sai mu dawo back, sai mu zo mu nan, idan muka duba wani application din da muka kulle, kun ga mun sanja musu wani abu, sai mu duba WhatsApp din mu. Kaga yanzu ya ce mana ina ganin abin da kake, abin da na rubuta kenan akan fuskar wannan application din. Mun gani? To yanzu mun gama da wannan tsarin, sai abu na gaba, na ce mana wannan application ta cikinsa za ka gane application nawa kake amfani da su. Duk ranar da kake, kowace rana yana yi maka recording din application din da kai amfani da su a rana. Kaga idan ka zo ka nan, duk application ne da muka yi amfani da shi a nan kaga today kenan, nan yesterday, nan last 7 days, nan kuma last 4 week, ka gan shi nan. To nan duk inda ka danna, kaga misali a yau ga application din da na yi amfani da su, duk waɗannan application din ne da na yi amfani da su, ka gan su. Sannan in muka zo mu nan, jiya wasu application ne amfani da su, nan idan ka duba za ka ga application din da na yi amfani da su jiya. Nan kuma idan ka duba last 7 days, kaga waɗannan su ma application din da na yi amfani da mintunan da na yi da komai ka gan su. Idan ka zo ka gan su, kaga duk waɗannan, kaga wannan na yi awa 2, kaga wannan na yi awa 1, wannan kuma na yi awa 1 ba minti 1 da wannan ba sakan 30 da wani abu dai gashi nan dai. Kaga duk waɗannan dai gasu nan, kowanne da na shiga cikin mintuna nawa ne, kowanne zai nuno maka na kowace rana. Kaga ta nan ma kaga za ka ga mutum in ka shiga wayansa, in yana da wannan, in ka ɗora wannan application ɗin a wayansa, za ka iya gane wasu irin application yake amfani da su. Sannan sai abu na gaba, su waɗannan application ɗin da muka fiye amfani da su, idan wani ya shigo yana so ya gane application ɗin da muke amfani da su, za mu iya hiding ɗinsu ta yanda ba zai ga kowace irin application. Kana shiga nan kawai zai nuna maka ya yi hiding ɗin wannan application ɗin, ka gani. Ma'ana idan na zo na duba shi, misali zan duba my music, kaga sai yanzu hin ce to ai hiding ɗinsa zan, duk da dai kaga yanzu ai a block yake, hin dan na haka. To yanzu inda za ka duba nan, ba za ka ga my music ba a cikin duk abubuwan da na shiga.
na wannan rana ɗin. Ka gan su ba za ka gan shi ba saboda ya riga ya haidi ɗin. Sannan wannan ita ma ka ganta, ka gan ita ma inda zan shiga sai yanzu ni nan ƙasa zan ga gurin haidin, ka gan shi hiding using of this apps, kawai sai in danna, ina danna OK din nan shikenan yayi hiding. Muna gani to yanzu waɗannan su ne a takeice abubuwan da kai ma in ka zo ka zaka iya duba wasu abubuwa masu matuƙar amfani a cikin wannan application din wanda za su taimaka maka wajen tsare